Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji aka ka wuce ka bar mutane suna yi ko ba ka musu ba. Laya ya aka ga ko ka mai da mutane ka ɗaya iska ne. Kai baka san wuri ba ne yanzu na tafiya ne yanzu nan ma na da ba ga mota na can ba ka zo kana wuce ka kudin cin abinci ka zo kana ta wata tun da sa. Ba za ka ba 200 ne da 200 kace ka Allah. Ta wata 200 sai in baka 500. Macaci ka macaci ba za ka yi 500 ba za ka yaba mutane ba. Wasu da yawa gani. To ni na san ma Kuma yana ka sani ko ne bokan na kai abun nan ne. ai kai zan bari dai. Na ga hudu aka yawa. Wallahi mutum nan sa'a ne Wannan wani shi ne zai tsaya da wacin mutane kana son ku yi ta. sai kalli mutane a hankali ba. Allah yanzu ya zo. Wallahi kalli mutane a wallahi na ta salama ba kai ka shi. sai ni ta salama alaikum ba ka shi kai salama na ga. kai ya tuwa mutane buwa wani kana so ka buwa wannan sai ka dauka ko ya bina ta yuna ake so aka mai shi yanzu ne alhaji ba sai ne zan ga alhaji ba yanzu ya bani kuɗi je kare ya samu abin da na ci ga yanzu 200 kawai gare ni aljihun nan bari je ya samu mai shinkafa ko da ta zuba min wannan abun da yake shigowa jama'a da shi bai da kyau kawai ku samu da shige wannan abun aiki na ba zai yi wa aje ban saboda ka san gari yanzu ba kuɗi ko matata sun yawa cikin gari wannan hata da ya sa cewa ni ne mata ya ni na sani da sai da ga ni sai da ga ai da ba da kana bai wa gaski ne bai kun da so ta kaji mutane kai ni kake aiki ni ne ce ba ka ji ban ma gudana ba kai kai buga mu wannan dan ba kai da wannan ni na ma da shi ila ma samu tabin kai a ban yi nake abun yana gidan shayi haba wai wurin sai ba wai kai mu ya ba wai kun sai ya ga kula zuwa kai ya ga da ba cikin wuri da kai da kira idan ba ku shiru Allah kamar nan bani ya sa abin da kira wasu tun jiyan nan tun da man suka ce ne ba ya bo ko ka ta gan wajen nan in ba ka so mun zuwa wajen sun bar zuwa kun ga mun ba ta samu ta ai nan ne ba ku ni da ba ba ina kun ga kawo ba ku ni da ba ba sai nawa kun ka su gani ba da sai da ruwa ba cin bashi ma da kuke ce ka taba ni na ka taba ni na shayi kai duk fara jin hayaniyan ku duka sai kun yi waje macca ta maza kaga ce ko laifin mu ne ba ga ne dan corona wannan maciyaci mai shayi dan corona inda ma oganda na ya sada ba ba da shi ne sai shi dan corona ko ma ta gani sai ku kyale shi wannan kai ba da ce kai da ana na alaji da ce wannan kulli da ce nan da ne wallahi amma yaro da aka gane shi magana yanzu muka mai hanya ne sai zai ci abinci ba yin ta mutum sai yanzu aikin gama ya riga ya gama dina na sai mai shemur guda wallahi yi kina ya ta mutum shi gale shi ga mutum yana ga baba kaga yanzu zuwa kai ne shigan gidi ki baka labari oke shine shi da ne kai ba shi haka ne bari zo da haka ne zai zo muku sanin mutane Allah ya mutu ba kada da ganga ai ne haka kai baba to ya zai ne ko a kowa ya zauna kowa kan ba magana walakanci to ya mu kaya da magana ya za ka bar mutane haka tun da safe rage nan yunwa yake ji direba shi kama ya nawa ne place din ku 2000 ne ba kai da ba a ga musu ko nawa ne ba gida 2000 ne rabin plate gida okay to yanzu yana za a yi ka bani rabin plate duk wanda an nan ka bashi plate guda sai ma Allah ya sauri ka jira wannan zuwa
kowa zai samu tsaya kai ba wannan ba wannan mu zo mu ci bina a kaga mun daya kai akwai lemu akwai wani kala za a yau kusan kwana na uku ci abinci wani kala kuke sha a bani fearless kai fearless kake sha ka san dai direba ne dole ne na sha fearless to ka ba wannan fearless ka ba kowa super commando guda da shayi a ban fearless sauri sai kai kawo ka ba su wannan ni kuma akwai kai ayya okay wallahi kuran sa abinda za ka sha za ka sa jiwu kan ka bada mu da Allah to wani aje ne ka ce abin nan ba kasa ina so ina ci in ga kowa na ci ina sha shi yasa kowa na problem always wetin be this da kai duniyar nan babu tatsewa Allah ya biya babban mutum mu ci mu sha Allah ya dauka kaka Allah ya za a duka ce maka war haka ai na ga maka mutumin da yayi ne dan gidan manya ne. A few moments later. Allah ya biya Allah ya maimaita gaskiya ka taimaka ma rayuwata manaja ba don ya zo ba ko receipt ka zo ka shi kudin ka wanda da yake sace kwai to yanzu ka bi kowa ka shi kudin ka saboda ina son ina biya ga kowa na biya